وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون صلوا على الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allah Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda yake sada ma wannan garka mai albarka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya dada tsira da aminci da albarko masu dimbin yawa akan fiye halittu ga baki daya shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tare da alayensa da sahabbansa da wayanda yake sun miye magora masu har ila yawmiddin ya ku taron jama'a ubangijinmu Allah ya saki sada ma wannan bigiri domin mu ci gaba da karatu na Qur'ani da yake mun saba yi a cikin wannan wata mai farma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya karbi azuminmu kuskure da yake muna kirfowa yau da kullum ubangijinmu Allah mana gafara magabatan mu ubangijinmu Allah ba su aljanna jiya mun karatu a cikin suratul baqara aya 111 inda yahudawa suka raya cewa ba wanda zai shiga aljanna idan kiyama ta yi face su yahudawan ko ko nasara alhali cikin karatun da yake za mu yau ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala zai ce mana sun contradict kansu imana sun saba ma kansu su yahudawa suna gani ahlul kitab cikin nasara suna aikin banza ahlul kitab kuma suna gani yahudawa suna aikin banza sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ga wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace irin wayan gabatuwa da yake suna fada duk tasuniyoyi ne labarai ne wanda yake la'as aslaha min as-saha
babu da wani hujja babu gaskiya ciki ta haka ne yana yi musu kuma haka ne al'amani a cikin larabci shi ne mutum ka ringa begin abin da yake ba ka samu ko kuma mutum kana fatan abin da yake ba shi nan cikin hannunka a cikin larabci ana ce masa al'umniya kuna fahimta shi ne kana bege-bege misali kamar yadda aka ba wa labari wani bawan Allah ya zauna da yaransa idan ina so muku shi gwari-gwari kowa ya fahimci al'amani ko kuwa al'umniya a cikin larabci wanga bawan Allah da ya zauna da yaransa sai yana ce musu in Allah ya sa na samu kuɗi na sayi mota mai kyau yaran sai kowa ya ji daɗi sai dai daga cikinsu ya ce in an kawo motar nan ni zan fara tukawa sai guda sai ya ture ya ce a'a ni zan fara tukawa ana na shaka tashi hankali wanda ya ce ni zan fara tukawa wanda shi ya ce ni zan fara tukawa an sayi motar horo kowa da kaka ban ga kake masa al'amari abin da yake ba shi nan kuna fahimta sai yana muku kama abin yana nan su wanda ya wadawa wuta suka yi kuna fahimta amma sai yana musu gaba da jirgin nan tasu ce ta haka nan suka yi magana kamar yadda muka yi bayani jiya sun gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa idan kana kira mu saboda aljanna ne mu dai ba mu bautan ka ba mu bautan musulunci ba mu shiga cikin musulunci saboda aljanna ne mu ta mu ce ta haka nan bai bukata mai addini shi Allah subhanahu wa ta'ala ya karyata wayan gabanin Isra'ila ya ce tilka amaniyuhum wancan nan ka hira wanga fadace da yake suna yi wayan gabanin da yake suna yi gurace-gurace ne ta sunuyoyi ne wanda yake bai kai su ko'ina sai Allah ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu su kawo hujja mana su kawo abin da ke gwarawa kamar su yi aljanna ne babu hujja a cikin wata aya Allah ce su nemi su mutu in dai kun san kun yi aljanna ne me za a sauraro juna kula wahala yau da kuma baya su ne jibutun mutuwa ban gijima Allah ya samu cika da imani karatun da za mu yawa ku taron jama'a na kawo muku shimfinan wannan aya da yake mun yi jiya saboda mu yi mu dace ya mace da karatun da yake za mu a yau karatun da za mu a yau zai koya maganganu da Yahudawa suka yi a jiya cewa su da nasara gabaki daya yan aljanna ne ta haka nan za mu yi karatu a cikin suratul bakara آية دليل تقوم شعبه فليتفضل مشكور الناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون يا كتار جماعة قرأتم ينتفين a cikin suratul baqara aya 116 zati subhanahu wa ta'ala yana labarta mana maganganu na yahudawa da kuma nasara Allah ya ce wa qalatil yahud yahudawa sun ce laysatil nasara ala shay nasara ba sunan bakin komai addinin su kariya ne وقالت النصارى نصارى سوما سنشي ليست اليهود على شيء يهودا وابا سنن باكين كومي كي يسوك يتكي عن الدين سو ألا يتي وهم يتلون الكتاب الحالي نصارى دا يهودا وا كوان دا يتكي سو هنا لدى في ديكي كرنتا وا كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم irin wayan ga maganganu shine maganganu da yake wayan da yake basu da ilimi
سوما سيوان كما قال كبر يد بني إسرائيل سوما سبحي فالله يحكم بينهم يوم القيامة أبن سنشين الله سبحانه وتعالى يا يكون شي سكان سواران داش القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أتكن أبن ديك سون كسن جيسون أسوار وعلى جنا وانا شيني كانوا لباري وانا آية زامي كراتون تفسيري نوانا آية دريد قوب شاهو من ركع الله سبحانه وتعالى يبام فصاحة مية مية بياني برقلو آمين يابو تارون جماعة وانا آية ليك إذا مكارن تاتا تنا لابين داك تيه مدى سبب النزول بمعنى دليل أبين ديسا وانا آية تسوكا زماني النبي محمد صلى الله عليه وسلم أبين ديكا وسوكا وانا آية معلوم التفسير يسوك شيء وترانا زماني النبي محمد صلى الله عليه وسلم النبي لازمك عريض صحبسا سيئي جماعة وفت شيني متعني ما سنين بيا واتكي يهودا سيسوك زو زوري النبي محمد صلى الله عليه وسلم النبي أي باكي من ينباكي تكي يهودا سوزو النبي محمد صلى الله عليه وسلم سوزو سولى القرآن النبي محمد صلى الله عليه وسلم ده سوكا زونا بعد جمع وابا أكوين سارا كريستا وين ديكي أنا تيموس بني نجران سوما سونا كسا سوريا أول نزامني أنا زمري سيجا سوما لبابا سونا زوا بابا روما سونا زوا ونزامني زادوا زوري النبي محمد صلى الله عليه وسلم ده سوكا زو يهودا واشيزو كفار سنباتو سونا سرود شيخ نصارى سوكا تيما يهودا واشيزو يشرو شيخ قدما شيخ تاشي سكانين سو صحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سونا كلو إيكو الله يهودا واشيزو سونا قاما نصارى قودا ما كومبتي سألنا منا قيام عن النبي إيسا باول النبي باول النبي بلد الله يا إيكوش كل يا إيكي كنا أيكم بنزاني أقبع النبي محمد صلى الله عليه وسلم دسو كما نما قنا أتكين كريستا كما دي جسونا ورن نو أقوان كريستا كما ورن شاشي ماي تاشي سيتي كوما يهودا وعدين كنن قريب cewa annabi Musa ya kawo muku al-Taura ba gaskiya bane shekaddame shi zo tsakanin bani Isra'ila tsakanin Yahudawa da Nasara gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sura gaddame sai Qur'ani sai ta sauko malaika Jibril sai ya sauko da wannan aya da yake zamu karatunta ubangiji Allah babu fahimta malaman tafsiri suka ce in dai yahudawa su yi magana wanda yake na gaskiya nasara su yi magana wanda yake na gaskiya babu magana min da gaskiya da yake su yi kamar wannan aya nasara sun ce ma yahudawa suna aikin banza gaskiya ne yahudawa sun ga ma nasara addini kullun kariya ne wai gaskiya ne muna fahimta in dai su yi fada su yi magana wanda yake yana nuna kamar bani Isra'ila sun yi gaskiya cikin maganganun su babu magana da yake sun yi na gaskiya kamar wannan aya da yake za mu karanta dukkanin su shirme suke yi kuma sun tabbatar da wannan hukunci gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubangiji mu Allah babu fahimta malaman tafsiri suka ce Allah ya soni wannan aya da cewa wa qalat al yahud laysat al nasara ala shay al waw huna واو العطف لما سكرت الجرامة شين اللغة ننحو الواو هنا واو أنا تمشي واو العطف أتكلم عربي إنتي جاء محمد وإبراهيم بمعنى محمد ده إبراهيم سوزو من فهمت محمد ده إبراهيم سوزو وعيدو فركو محمد سند وعيدي وعيا
ابراهيم كما كلامني بمعنى كامل وهو العطف يزو يا كما ذا كل ما كان جيك يا وجي وهو العطف يلا زو اسكاني ابا ابي غدا بي كوكو في له بي تاك انا وانغا اي راسو متى وقالت اليهود يهودا سنجي بمعنى كو سو بغنغلو دي يكي سن يي كما غباني وانا مغانا maganganun da yake sun yi shine maganar da muka yi jiya muna fahimta wa qalu lan yadkhul al jannata illa man kana hudan aw nasara hada huwa al ma'kuf maganar da yake sun yi jiya su ga ce kaman ba wanda zai shiga al janna face wanda ya zama ba yahude ko ba nasara ko ba farasari Allah zai kara ba mu labarin irin maganganun da yake sun yi kuma sai Allah sai kara na wannan magana da yake zamu yau da magana da yake sun yi jiya jiya sun ce ba wanda zai shiga aljanna face ba yahude da ba nasare amma karatun da yake zamu yau kuma sai suka ce nasare ba nasare ya bace ba yahude kuma ya bace to contradiction ya zo ciki an samu tanakuli bi ma'ana su duka suna aikin banza babu granta cikin maganganun su Takana sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kama da wannan wawul atf saboda yayin da kuka gano da yake zamu a yau ya gama da magana da yake sun yi jiya jiya sun ce su da bani su da yahudawa nasara da yahudawa ko yahuda da nasara su ne aljanna amma ayar da yake zamu karatu da yau yana saba da maganar su sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan wawu wanda malaman loga suka ce masa wawul atf wa'u wanda yake zai gaba maganganun guda biyu ya ku taron jama'a Allah na babu labarin abinda yahudawa suka ce zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi bai samu addini da sauki ba muyi karatu shekaran jiya muka ce ga yahudawa ga nasara ga mushrikai muna fahimta to gabanin ku fahimci wannan aya da yake zama muku bayani mushrikai zamanin annabi Muhammad su ma su yi irin wannan maganganu da yahudawa suka yi mushrikai sun zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Muhammad lasta ala shay sun zo wurin annabi Muhammad suka ce ya maki Allah da mun so mu yi imani da kai amma abinda ya hana mu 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 yi imani da kai mushrikai kenan saboda addinin ka nan kariya ne ba shi nan kan komai is business bai da wani base abin da yasa kaga ba za mu yi imani da kai ba kenan bi mana mushrika shi wa magana amma Allah shi bai kawo mana wannan siga kamar yadda yake na ga muku gaba shine Allah ke labarta mana cikin wannan aya wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahudawa sun ce nasara ba sunan bakin komai wakalat an-nasara laysat al-yahud ala shay yahudawa kuma sun ce sun yi magana cewa nasara ba sunan bakin komai nasara kuma sun ce yahudawa ba sunan bakin komai Allah ce abin ban mamaki wa hum yatluna al-kitab ahlul kitab yahudawa ahlul kitab nasara Allah ya zakke musu littafi suna karatu littafi a cikin attaura akwai labari cewa annabi Muhammad ya zo a cikin injili akwai labari cewa annabi Muhammad ya zo Allah ce abin ban mamaki kuna karanta littafi sifofin annabi Muhammad yana cikin attaura sifofin annabi Muhammad yana cikin injila ku an ba ku littafi da ya kamata ku yi imani da zuwa annabi Muhammad wa hum yatluna alkitab alhali suna da ilimi suna karatun littafin su yahudawa na karantawa a cikin attaura nasara suna karantawa a cikin injila da mai batun zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah sai ya ga annabi Muhammad yace ba ga maganganun da yake su yi nan kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim wannan da yake ba su da ilimi su ne mushrikan makka su ma su yi irin wannan maganganu kun fahimta su ma mushrikan makka su yi wannan magana wanda yahudawa suka yi mushrikan makka annabi Muhammad su ma suna ga maka man kai ma ba karanta komai
taka nan ba yahudawa kawai suke wanga magana ba ba nasara kawai suke wanga magana ba hatta mutane da kai annabi muhammad suna ganin ba kanan bakin komai wayanda sune talatu tawaif taifa daban-daban da suka yi zamani da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam malumman tafsiri suka ce allah ya ce kadhalika qala alladhina la ya'lamun bimana mushrikan zamani annabi muhammad ba su da ilimi su ba su yi imani da wani allah ba ba su yi imani da wani littafi ba sa'annan ba su yi imani da wani annabi ba amma ko ahlul kitab kuna da ilimi cewa allah ya aiko annabi musa ko ahlul kitab na nasara kuna da ilimin cewa allah ya aiko annabi isa ashe ya kamata ku yi imani da zuwa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam amma saboda kilin bibi da iya taurin kai sai ba ku son ku shiga cikin musulunci ba saboda komai ba saboda karatu da yake mun shagaran jiya hasana min indi anfusihim suna ma larabawa hasana suna ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam hasana allah ce kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim wa'annan da yake sun zo suka yi wanga magana a cikin mushrikai sun yi wanga maganganu da irin yahuda maganganu da yahudawa suka yi da maganganu da yake nasara sun yi allah ce subhanahu wa ta'ala wanga magana ya yi girma wanga magana ba wanda zai yi jaji tsakanin su face allah subhanahu wa ta'ala ta haka nan sai allah ya gaya mana mi ya ce fallahu yahkumu bainahum wanga maganganu da yake suna fada ubangiji mu allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda yake zai yi hukunci tsakanin su yahudawa suna gani suna kan gaskiya nasara suna gani suna kan gaskiya hatta da mushrikan makka su ma suna gani addinin kakannin su nan shi ne addinin gaskiya allah ce ma annabi muhammad ka rabu da su ubangiji mu allah shi ne wanda yake zai yi hukunci tsakanin su ya ku taron jama'a wanga shi ne abin da yake ya auku a zamanin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam allah na gaya ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin surat al-hajj aya na 17 kar ya damu da irin maganganu da yake ahlul kitab suna fada a zauren sa kar ya damu da maganganu da yake wayan ga mushrikai suna fadi wa a zamanin sa ubangiji ba allah subhanahu wa ta'ala yayi alkawali iza alkiyama ta kai allah shi zai gwada ma annabi muhammad mai gaskiya ubangiji mu allah ran tashi alkiyama ya gwada mana kaman kai ke kan gaskiya ko kuwa su ke kan gaskiya ta kana cikin surat al-hajj sai allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa annabi muhammad yace innal ladina amanu na'am innal ladina amanu wal ladina hadu wal ladina hadu was-sabi nasara kuma suna gaya ma yahudawa kamar sun bace bari in gaya muku ya ku taron jama'a idan ka ce mazaya shi ne almasih wani annabi da yake zai zo ƙarshen zamani yahudawa suna da shi cikin addininsu suna ce mishi mashiya sun yi imani a cikin attaura cewa annabi isa ba shi ne mashiya muna fahimta a cikin addinin yahudawa suna gani kamar mazayan nan ko almasih ya zo ƙarshen zamani ya karbi mulkin duniya ga bani isra'ila har gobe yana cikin tauran su har gobe yana cikin talmud da tafai yahudawa suna ganin annabi isa ba shi ne wanda yake ya zo ya cika shari'a annabi musa ba inama wanda zai zo ya cika shari'a annabi musa shi ne almasiya wanda suka ce ba cikin yaren yahudanci mashiya ko kuma almasiya ya zo ƙarshen zamani in ya zo ƙarshen zamani ya karbi mulkin na duniya ga baki daya ba bani isra'ila abin da yasa ga bani isra'ila ba su barin kasar falastini ke suna ganin wannan mai zanin nan bai zo ba tukunna sai dai in ya zo ya karbi wannan mulki ya ba su sannan ya su bar wannan falastini su ba da arabawa yaushe maza ya zai zo ce ilahi
kuna fahimta ta haka nasara kuma su ba suna gani addinin da yahudawa suke cikin nan ba gaskiya bane saboda su suna tuhumar yahudawa kamar sun sake ababai cikin taura sun sake ababai masu dimbiyawa cikin taura ta haka nan duka su ba suna kan gaskiya mushrikai zamanin annabi muhammad su ba suna gani su ba suna kan gaskiya kai bal ba majusawa masu bautar rana masu bautar wuta su ma suna gani addinin su nan gaskiya ne kai banda wannan ma kuma swabi'awa swabi'awa masu bautar taurarai su ma suna gani addinin su nan gaskiya ne kaga wani manya-manya maganganu ke inda kowa ya kama addinin shi wanda zai hukunci tsakanin su shi ne Allah ta kana sai cikin a suratul hajj aya na 17 ubangiji mu Allah yana gaya ma annabi muhammad kar ya damu da irin wannan maganganun da yake ana yi Allah sai ce innal ladina amanu annabi muhammad bar mu gaya maka lalle da wani da yake sun yi imani da manzon jiga kai annabi muhammad sun yi imani da Allah daya suka yi imani ga kai annabi muhammad sannan kuma wal ladina hadu da wani da yake sun je sun tabbata suna kan cikin yahudanci Allah ce ne wasabiina da kuma swabi'awa ta Allah ce ne wal nasara da kuma nasara christians ya Allah wal majusa da majusawa Allah ce ne wal ladina ashraku da wani da mushrikai wani da yake su ma suna ganin bautar turun nan shi ne ainihin bauta Allah bai gaddama da kowa ba yace kowa yayi dawa kowa ya rage buga kirje kaman nashi ne gaskiya Allah ce annabi muhammad bari ga ya maka inna allaha yafsilu bainahum annabi kale kowa kowa ya mutu zo wuri nayi idan kowa ya mutu ni Allah yafsilu bainahum Allah ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya idan ka zo fagen fama wurin nan Allah zai gwada cewa addinin su da duk ƙarya suka yi kristiyan ba kullun kan gaskiya yahudawa ba kullun kan gaskiya swali awa kuna kan ƙarya majusawa kan kirkire-kirkire kuka kawo ƙarya kuka yi mushrikan ma wuta kuka yi Allah sai ga annabi Muhammad kar kai kar ka damu da irin dawa da kowa ke a kowa na son mai kyau ko iyayen mata suka yi ba suka ce wai kowa na son mai kyau sai wanda bai samu ba tunani da marhaba kiyama ta kai mu ga wanene nashi ke wanene nashi wa dika addini gaskiya shi ne Allah ke ga annabi Muhammad yace inna Allah yafsilu bainahum yawm al-qiyama annabi Muhammad kar ka bar wannan maganganu da dame ka na kare da gaskiya ni Allah na yi alkawari idan alkiyama ta yi na raba tsakanin kowa inna Allah ala kulli shay'in shahid jama ka bar Allah Allah akbar Allah ce yana halarta yana ganin abin da kowa ke yi duniya yana yana ganin kowa a shedeje yana halarta abin da kowa ke yi kiyama idan ta zo sai ce musu yahudawa ku je nan nasara ku je nan majusawa ku je nan swabi'awa ga wurin ku mushrika ga wurin ku ba mai shiga aljanna face kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inna allah yafsilu bainahum yawm alqiyama ko madanin cikin lambar qur'ani suratu 7 aya 20 ko wajibi mu allah subhanahu wa ta'ala ya kara karfa wannan magana cikin suratu 7 na aya 20 zati subhanahu wa ta'ala yana gaya wa annabi muhammad yace har wa ya muhammad kar ka bar wannan maganganu da ne ka sai allah ce mi na 20 kul yajma 20 na 20 na karu da wannan ubangiji mu allah na gaya wa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gaya wa wayan mutane kul yajma bainana wa bainakum yawm alqiyamah ko ubangiji mu allah subhanahu wa ta'ala ya gaba tsakanin ni da kiyama ta yi thumma yaftaru bainana bil haqq ubangijin mu ya zo yayi kuji zan kiyama ta kai da gaskiya wa huwa al fattahu al alim Allah shine wanda yake zai yi kuji tsakanin na da ku kuma Allah shine masani ta kan annabi Muhammad wanda baga da yake suna fadi wa azaurinka wanda baga da bani isra'ila zuwa suna yi a gaban ka gaddama ya shiga tsakanin wayan da yahudawa da nasaran bani da jiran kar ka bar wannan magana da dame ka ثم يجمع بيننا ربنا قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم
وما شين آية ليش أنا قال يا كوي بمالا وبن جيم الله هنا قال مع النبي محمد وقف قدر ده يسوع أنا كل قبر إذا ميكا إذا الكيامة تاي ني الله لا رب سكان يسوع ميجس كيا يا شجع الجنة وين ده كيا سعدين يا شجعتا جماعة كركو شكا نبا كل أبالي تكون المسألة دي ده شيء كذا مصر أنت بين وين سركي وين ده كيا ترى يهودا وين زمني ya tara nasara cikin wannan zamani ya tara musulmai cikin wannan zamani yace yana son kowa ya zo ya prove kamar shi ya mutum ya aljanna ne idan kowa na dawa shi da aljanna ne yahudawa suna ganin kiyama ta kai aljanna nan nasu ne nasara kuma kuna ganin aljanna nan naku ne musulmai kuma kun ce aljanna nan naku ne ina son kowa ya ba mu prove sarkin masar wannan zamani sai tara manya-manya malumma babban malami na musulmai babban malami na krista babban malami na yahudawa da aka zo aka saya sai sarki ce bismillah ga fili ga doki kowa ya yi magana sai suka ce ya kamata mu yi tari malami na musulmi sai ya ce ma bayahudi fara magana sai bayahudi ya ce a na papa roma kai ka so ka magana farko Baba Roma ji a Shay kai ka so ka farko an taro an cika ana sauraron abin da za yi shi ga zai ga ba shay hanya sai ya bude baki shi yace in kana al yahudu yadkhuluna al jannata fa innana dakhiluha لأننا آمنا بموسى كنت مالك هنا أنت تروج كبير نفر فاجئة يجب الدنيا أننا صنع حسين إذا القيامة تاي سيال لك الدين القوة كريا للشيء لدى يهودا تهم مسلمين هم مشيقى الجنة إن يهودا وكوى إذا مشيقى الجنة هم مشيقى الجنة ميسا لأننا آمنا بموسى سبب هم مسلمين إيمان لأننا موسى ta kana idan ka zo alkiyama ka ce a addinin musulunci kure ne addinin krista kuskure ne na gaskiya shine addinin annabi yahudawa mu ma mun imani da annabi musa mun imani da taura yahudawa mun za ku shiga mu da ku za ku shiga sarki shaka kabbara Allahu akbar musulmai aka jama'a ci gaba ce ban kare ba wa in kana din nasara idan kiyama ta zo sai aka ce nasara christians sune wayanda yake za su shiga aljanna fa innana dakhiluha li'annana amanna bi isa idan aka zo fadin kiyama sai aka ce addinin kowa kuskure ne wayanda yake suna kan gaskiya sune christians mu ma musulmai mun shiga aljanna tare da christians li'annana amanna bi isa saboda mu ma mun imani da annabi isa kuma mun imani kuma Allah ya kawo injila amma sarki ina son ka gane wa in kunna dakhiliha dakhiliha fa in kunna dakhiliha dakhiliha idan kiyama ta zo ta kai aka ce kaman cikin addinin nan addinan uku ga baki daya addini na gaskiya shine musulunci ta kana musulmai ku kawai za ku shiga aljanna mu kawai za mu shiga aljanna saboda mu mun imani da taura mun imani da injila mun imani da qur'ani mushrikai yahudawa krista ba wanda ya imani da qur'ani ba mai shiga aljanna face musulmai kawai fa in kunna dakhiliha dakhiliha idan mu kawai za mu shiga aljanna to muna son ku gane ku krista ba ku shiga aljanna ku yahuda ba ku shiga aljanna kai ku shirkan daga cikin masar ma ba ku shiga aljanna saboda mu mun imani da annabi muhammad li'annana amanna bi muhammad mu mun imani da annabi muhammad amma ku ba ku imani da annabi muhammad ba a wurin nan sai kowa ya kabbara aka ce at-takbir wanda yake sutar hankali sai su shiga cikin musulunci salati musulmi ya yi imani da annabi musa ya yi imani da annabi isa kowa ganin bane amma cikin krista su sun ce yahudawa kariya su kuma ba su yi imani da annabi muhammad ba yahudawa kuma sun ce krista kariya su kuma ba su yi imani da qur'ani ba mu za mu shiga aljanna su ba su shiga aljanna
shine Allah ke mu ke gaya mana cikin wannan aya ya kai annabi Muhammad ka gaya musu yahudawa sun ce kaman su suna kan gaskiya nasara sun baci nasara kuma sun ce ma annabi Muhammad yahudawa sun ba sun baci mu ke kan gaskiya sai Allah na gaya ma annabi Muhammad wa hum yatluna alkitab alhal su mutane guda din ga suna da littafi suna tun da fansu suna karantawa a cikin attaura suna karantawa a cikin injila da ya kamata su yi imani da kai annabi Muhammad Allah sai ga ma annabi Muhammad kadhalika qala alladina la ya'lamuna mithla qawlihi mushrikan maka su ma su wanga bangaren sun ci annabi ke ma ka bace Allah ce karka damu wallahu yahkumu bainahum yawm alqiyama idza alqiyama ta zo Allah shi zai hukunci tsakanin kowa wallahu ko fima kanu fihi yahtalifun a cikin irin sabari da yake suna yi ya ma in ta kai Allah ya cire mana mutumin aljanna ya cire mana mutumin wuta mu ma mun yi imani idan mun kama addinin annabi Muhammad insha Allah mun mutu shiga aljanna jiya ubangiji mu Allah ya yi magana ya ce bala man as a lokacin da suka wannan magana Allah sai ce bala man aslama ko annabi ga gaya musu mai aljanna shine wanda yake ya yi tawiya zuwa ga Allah shi Allah bai kira mu yahudawa bai kira mu sawa ba na yahudawa da mani annabi Musa wai ne ke sun imani da annabi Musa sun shiga aljanna da sawa da mani annabi Isa wai ne ke sun imani da annabi Isa sun fara shiga aljanna amma bayan zuwa annabi Muhammad addinin nasara addinin yahudawa duka an share shi muna fahimta to kun ja al-haq wa zahaqa al-batil in al-batila kana zahuka wannan ne Allah sa mun dace Allah sai Allah ya ce kuma wa man aslamu mimman man مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم zamu fassara kanun ayoyin sannan mu shiga cikin tafsirin da wa man azlamu mimman mana masajid Allah wa bijma Allah subhanahu wa ta'ala yana tambaya mu a cikin wannan aya cewa menene mafi zalunci fiye da wanda ya hana masallatai Allah an yunkara fi asbu azu ala ambata Allah ciki wa sa'a fi kharabiha sai ya kai kawowa saboda rushe masallatai Allah Allah ta duk wanda zai wanga ulaika ma kana lahum kaga wayan ga bai kasance tare da su ba an yadkhuluha su shiga cikin wannan masallata ya Allah illa khaifina fata suna masu tsoro lahum fi dunya khizy suna da kunya yani kunya ya ci musu a cikin duniya wa lahum fi al-akhirati adhabun adhim idza al-qiyama ta kai suna da azaba wanda yake mai girma ya ku taron jama'a wanga aya a cikin suratul baqara na dari da goma sha hudu ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala har wa yau yana son ya ba wayan ga mutane guda uku wani su ne yahudawa da nasara da kuma mushrikai muna fahimta Allah zai ba su wani su yankari da inda musulmai za su zo suna sallah in kun tuna je mun karatu muka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abinda zai fishe mu tsakanin kan hannun yahudawa da nasara shine mu tsaye da sallah to wurin tsaye da sallah mana ya kamata mu kiyaye wurin nan kuma ta garan Allah subhanahu wa ta'ala sai zai labarta mana abin da ya kamata yayi wannan aya ya fita ran jama'a sababin nuzulin saukan wannan aya malumin tafsiri sun kara wa juna aski zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka samu musulmai aka zo zai umra farko shiga musulunci lokacin da annabi ya zo Madina bayan da aka zauna Madina shekara 6 annabi ya zo sulhul hudaybiya zai shigo kasan makka mushrikai sai suka hana annabi shiga makka mun gane ko suka ce ma annabi Muhammad ba ka shiga makka annabi sai ya koma lokacin musulunci babu karfi ciki Allah bai bada izini ayyaki ba wasu malaman tafsiri suka ce wannan aya ya sauka ne saboda irin wannan abin da ya faru a wannan zamanin wasu malaman suka ce abin da wannan aya ya sauka saboda zamanin da wasu kafirai shine arna sun zo kasan baitul maqdis suka zo suka yi banna
su ka zo za su kashe masallaci wanda annabi Sulaiman ya gina. Mun gane ko su ka shigo su kai yaki su ka kashe mutane masu dimi yawa a wannan zamanin cikin ƙasar Palestine. Su ka ce wannan kuma yana da cikin abin da ya sa wannan aya ta sauka. Ala kulli halin aya tana ta sauka saboda ababai masu dimi yawa, amma abin da ake nufi shine al-ibra bi'umumil laf la bi khususis sabab. Qur'ani duka abin da yasa aka sauka yana zuwa yana yiwa saboda wani aya ta sauka, amma ayan nan ba wai saboda shi ko kashi kawai ne za ka kire ta ba, ayan tana shafan kowa. Wanga aya da ke zamanin karatunta ta kunshi batun masallataiya yanda ya kamace musulmi ya kiyaye masallaci. Ubangiji mu Allah ya sa mu dace. Ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala ya kuta ran jama'a a cikin wannan aya, sai Allah sai ya ce wa man adlam man adlam man a cikin larabci ana ce masa ism istifham, suna ne na neman fahimta. Mun gane ku man adlam ism istifham yana kaman annafi na ma. Mun gane ku ai la ahad adlam, babu wanda yake ya zama mafi zalunci, babu azzalimi kamar shi. Allah ya kawo wannan magana ce man adlam, limana babu wani azzalimi. Idan kana neman azzalimi baka samun azzalimi fiye da wanda yake mamana masajid Allah, wanda suka hana musulmai su zo cikin masallatai Allah, su waye ga mushrikai su hana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin kasar Makka ya zo yayi umra. Ai babu azzalimi, idan kana neman azzalimi babu azzalimi kamar waye ga mushrikai. Muna fahimta, saboda su ne wannan aya ta sauka. Amma abin da ake nufi shine a cikin zamaninmu da yake muna ciki, idan kana neman azzalimi babu azzalimi fiye da wanda zai hana musulmi ya zo masallaci. Man adlam mimman mana masajid Allah an yuzkara fi ismihi, in kana neman azzalimi wanda yake mugun mutum babu azzalimi kamar wanda yake zai hana musulmi cewa kar ka shigo masallaci, kar ka zo dakin Allah kai ibada. Wanda zai hane ka daga barin zuwa cikin dakin Allah shine babban azzalimi. Kun gane ko? Za ka je masallaci kai sallah sai ce kar ka je, in gaji an baka lebur kamar kin terrorist ne, kar ka je masallaci, ka ta sallah cikin daki, wanga azzalimi. Mun gane ko? Ko kuwa ya je ya yi kokari ya bar an kulle masallaci saboda irin falace-falace da ke zuwa cikin al'umma, sai ya je shige-shige har aka kulle masallaci ba sallaci masallaci, wanga mutum babu azzalimi da ya fi shi. Muna fahimta, man adlamu mimman mana'a masajid Allah, babu azzalimi fiye da wanda ya hana masallatayen Allah. Da Allah zai batun masallaci sai ce masajid Allah, bai dangana masallaci zuwa gare shi. Ta haka nan wannan aya tana gwada mana cewa wa annal masajida lillah, masallaci duka na Allah ne. Mun gane ko? Mutum baka gina masallaci kai dawa masallacin ka ne, ni masallacin ga nawa ne, ni na sai shi. Ta haka nan nawa ne abin da naga nawa shi zai, wanga haramun ne cikin musulunci. Wa annal masajida lillah, masallaci duka na Allah ne. In ka sai masallaci ka ba Allah, Allah ya baka rana. Kun fahimta ko? Wa annal masajid lillah, ka ba da kuɗi ka gina masallaci, kamar yadda Larabawa ke ba mu kuɗi cikin Afirka ana gina mana masallataiya. Me shi bai zo yana alfahari kamar masallaci shi naka dai ka yi saboda Allah, Allah zai baka rana. Kun gane ko? Ta haka nan sai Allah ya danganta wannan suna ya gama da shi masajid lillah. Idan ka ce almasajid shine wurin sujjada, kaya ka samu dakin da kana sallah, wanga dakin ka ne. Kaya ka samu wani bigiri wurin aiki kana sallah, ana ce mai musalla ba masallaci ba ne. Inama masallaci duka inda ake ce masallaci shine inda kowa ke zuwa ya sujjada, wannan kuma na wane ne? Lillah. Kayi masallaci saboda Allah, Allah ya sa ka maka. In dai kayi tsakanin ka da Allah ne, Allah ya alkawari ya baka rana. Ta haka nan sai Allah ya ce wa man adlam mimman mana masajid Allah an yuzkara fiha, babu azzalimi kamar wanda yake zai hana mutane a shigo cikin dakin Allah ana ambaton Allah ciki. Duk wanda zai yi shige-shige a kulle masallaci har ya kai ba zuwa hana sallah ciki, har ya kai in zai da hana wazi cikin masallaci, yau an kulle masallaci babu wazi a ciki, wanda ya je wanga shige-shige azzalimi ne. Idan kana neman azzalimi babu azzalimi kamar wanda yake shi. Mimman mana masajid Allah an yuzkara fi ismihi, ka hana masallatayen Allah kar a zo a ambata sunan Allah a ciki. Ya ku taron jama'a gabanin zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
addinai da yake sun wuce gaba ki da kowane addini yana da wurin bauta kun gane ko in dai ba wurin zaka je kai mahalla bauta ba Allah ba zai karbi bautan ka ba Yahudawa suna da inda suke zuwa suke bauta Nasara suna da inda suke zuwa suke bauta amma da yake ga al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inji annabi wai Allah sai ya bar ka sabu ga wannan masallaci musulmi ko ila kai kai sallah babu da cewa nan ga masallacin da ba masallaci a inde masallaci ne an gina ta lillahi sawal Allah musulmi masallaci ne kai kai shiga kai sallah wurin wa anna al masajida lillah masallatai ya ga baki da yana Allah ne Allah sai ce ni wa man adlam mimman mana masajid Allah babu azzalimi kamar wanda yake ya hana masallatai Allah an yuzkara fi asmahu a shigo cikin masallatai Allah a ambata sunan Allah ciki na'am wa sa'a fi kharabiha bayan wannan kuma sai ya kai kawo a cikin rushe masallaci ta gina masallaci ana sallaci ko ba ta nan bane sai wani munafiki sai je ya kai kawo ya kai kara wurin yan gari masu gari kamar masallacin da ala fitina da kun hanya kulle wannan masallaci da yayi kyau sai aka kulle wannan masallaci kai ma azzalimi idan ana neman azzalimi gidan duniya babu azzalimi kamar wanda zai wanga aiki mun gane ko wasa' fi kharabiha ya kai ko a cikin rushe masallaci Allah sai ce ni ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin wayannan mutane bai kamata su shiga cikin wannan masallaci ba illa khaifina fati suna masu tsoro imamu na ibn kathir yace wanga aya da yake mun karanta ta zamanin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ubangiji mu allah yana ba annabi da sahabbansa bishara domin sun zo za su shiga masallaci sai aka hana su mun gane ko ta haka nan allah na ba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bishara cewa wayannan mushrikai da yake sun halaka shiga masallaci ya zo wani zamani ba su iya su shiga masallaci illa khaifina faje suna masu tsoro kamar ko musulmai ko kafiru mun gane ko da musulmai da aka su musulunci musulmai ba su da karfi su shiga cikin arabi suna tsoro da aka su musulunci in za a yi karin sallah bole wa ke mun gane ko bayan da sayyidina umar ya shiga musulunci sai aka zo aka bayyana da musulunci da aka zo aka kawara ka koma madina sai kuma har ana tsoro a za a sallah cikin kafa sai allah na gaya ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kun zo ku samu rinjaya zuwa gaba kun zo ku samu galaba idan kuka samu galaba wayannan mushrikan ga sun zo ba su iya su shiga cikin masallaci in dai ma sun shiga cikin masallaci illa khaifi sun shiga masallaci suna masu goyewa saboda suna tsoro yau musulunci ya koma nan masallaci ya koma nan musulmai Allah sai ce ni lahum fid dunya khizy wayannan mushrikai suna da kunya a nan duniya kunya ya ci musu sannan kuma walahum fil akhirati adabun azim idan azaba idan lahira ta kai azaba mai girma yana jira su ubangijin Allah ya sa mu dace ya ku taron jama'a kun ga aya da muka karatu ta aya ce da yake mun duki darasi a ciki aya ce da yake tana batun masallaci mun ji batun masallaci mun yi bayani da muka ce wa annal masajida lillah masallatai ya duka na Allah ne ka gina masallaci saboda Allah amma idan ka gina masallaci saboda Allah ba kowa ke zuwa raya da wannan masallaci ba face masu imani muna fahimta masu imani wayanda yake muna zuwa masallaci muna sallah mu za mu samu sharafi wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai yaba mana idan kiyama to madalin cikin suratul nur aya 36 zuwa aya 38 fi buyutikum a cikin suratul nur ya ku taron jama'a ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala zai yaba ma wayanda yake suna zuwa masallaci in bawan Allah ya gina masallaci kuma da yake muna zuwa masallaci ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala zai yaba mana a cikin wannan aya da yake za mu karanta na 36 zuwa ga 38 Allah na gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace fi buyutin adina Allah na fi buyutin azina Allah an turfa wa yuzkara fiha ismu wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu
يشاء بغير حساب وبنجي مع الله سبحانه وتعالى يا متعاون جماعه تكون آية دي زامو كرنتا زمان النبي محمد صلى الله عليه وسلم صحابة النبي محمد باسوي واسانا مكرنتا النبي محمد باس مكرنتا النبي محمد شيل تجي مسلاتي inda sahabbai suka dauki karatu kenan ka tambayi cikin tarihin musulunci mun samu manyan sahabbai amma wannan ga sahabbai ba wanda yaje wani course cikin wani university sun dauki digiri su cikin masallaci annabi muhammad ne wannan zamani ana alfahari kamar yanda banga zamani muke cewa wani yana da digiri to wannan zamani kuma idan mutum na zuwa masallaci sai a ce ko bari shi ai annasar yake sallah yana samun bayani wurin ana alfahari da shi cewa kowane lokaci ana samun shi cikin masallaci annasar yana zuwa yana jin karatu ta haka nan yana koyi da sunnar annabi muhammad musulman wannan zamanin suna alfahari da juna kowa na cewa wani masallaci kake zuwa wanga ce ga masallacin da nake zuwa nake jin tafsiri wanga ce ga masallacin da nake zuwa nake jin bayani ana proud kamar ana zuwa masallaci ta haka nan Allah subhanahu wa ta'ala sai yana yabon irin wanda bai Allah a cikin suratul nur yace fi buyutin adina Allah an turfa fi asmuhu ko fi buyutin adina Allah an turfa wa yuzkara fi asmuhu ubangiji ma Allah subhanahu wa ta'ala yayi izini ya sa haske sa a cikin wasu gidaje wannan gidaje shine gidajen da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ilko kowane lokaci a rinka dauka sunan Allah ciki wa yuzkara fi asmuhu wa yuzkara fi asmuhu ko a rinka ambata sunan Allah ciki Allah ya yusabbihu lahu fiha bil gudu'i wal asal ka samu cikin wannan gidaje ana sarkake Allah dare da safiya imana dare da maraice ko ko safiya da maraice Allah ce ka samu bayi Allah rijalun ka samu mazaje la tunihim tijaratun wanda yake kasuwanci bai shagaltar da su wala bai'un ko ko sai da sayarwa an dhikrillah daga barin ambato Allah bi ma'ana ba kowa ke zuwa masallaci ba face wanda yake namiji namiji mai imani bayan ba Allah ka gina masallaci masu rayar da masallatan Allah sunne wayanda yake mazaje masu imani wayanda yake duniya ba da shagaltar da su daga barin ambato Allah Allah ce wa iqamis sala idan suka zo masallaci suna masu tsayar da sallah wa ita'iz zakat suna masu ba da zakka yakafuna yawma wayanda mazaje da ke zuwa masallatan Allah suna tsoron wani rana da ke zuwa ta takallabu fi alqulub wal absar wayanda suka da za su durgice a ciki suna tsoron ran tashi alkiyama wanda zai bar mutane kowa ya rikice kowa ya confuse saboda wannan sa suke barin ababai da yake suna yi su zo masallaci ce namiji namiji ke zuwa masallaci ya ringa ambato Allah Allah ce mai muna zuwa dakin Allah ne muna zuwa masallatai ya ne li yajziyahum Allah ahsana ma amilu saboda Allah ya saka mana da mafi kyawun abin da yake mu aikata Allah ce mai wa yazidahum min fadlihi kuma Allah ya kara mana falalansa Allah ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighayri hisab ubangiji ma Allah yana arzuta wanda yaso ba tare da lissafi ba abinda wannan aya take karantar da mu ya ku taron jama'a shine ba kowa ke zuwa masallaci ba face mai imani wanda yake yana tsoron gamuwarsa da Allah shi ke zuwa masallaci ta kana idan kana zuwa masallaci ka zo mana miji ko ma da ne cikin suratul tauba aya na 18 ba kowa ke zuwa masallaci ba face masu tsoron Allah ta kana cikin suratul tauba ubangiji ma Allah subhanahu wa ta'ala sai yana kira an kula da umma annabi muhammad yace innama ya'muru masajid Allah na innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah na'am fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin cewa ba kowa ke zuwa masallaci ba
انما يعمر مساجد الله من امن بالله واليوم الاخر وين ديك سونا رايد مسلاتين الله سونا وين ديك سوين ايمان ده الله واليوم الاخر دران تاشي على القيامه واقام الصلاه سونا سائل سلا واتى الزكاه سونا بار زكاه ولم يخش الا الله بغض ركوع فجاه الله ما سورايد مسلاتين الله كينا masu raya da masallatai Allah kenan idan ka ce raya da masallatai Allah ya ku bai Allah yana da yawa kana zuwa masallaci kana sallah kana da imani kana cikin masu raya da masallatai Allah masallacin Allah yana bukatar hayi masa biyayya bawo Allah kana gogari kana wannan biyayya misali ana bukatar light bill bawo Allah kana gogari kana biyan light bill masallacin Allah kana raya da masallacin Allah kenan masallacin Allah ana bukata ayi shafi shafi dakin Allah paint ba Allah sai ka sai paint ka kawo ka paint dakin Allah kada raya da dakin Allah kenan masallaci Allah ana neman fi sabilillah ana neman taimako a taimaka gyara dakin Allah mu samu fanka yana buku muna jin dadin wazi ba Allah sai ka taimaka kada raya dakin Allah kenan inma ya'muru masajidallah ba kowa zai yi wannan aiki ba ba kowa zai yi ka kuri ya taimaka gyara dakin Allah ba ba kowa zai sa kuri shi cikin fisabilillahi masallaci ba shi Allah ce me man amana billahi fa ce wanda ke da imani inma ya'muru masajidallahi man amana billahi wanda ke raya da masallatai Allah su ne wanda yake su yi imani da Allah su ne wanda yake zuciyarsu ya cika da imani shike zuwa masallaci wanda yake zuciyarsa shiga cika da imani shike kawo kuri a taimaka yi a gyara masallaci wanda yake zuciyar shiga cika da imani shike share masallaci wanda yake zuciyar shiga cika da imani shine kowane lokaci yana kulawa da dakin Allah man amana billahi wal yawmil akhir wanda yake yayi imani da Allah da kuma ranar tashi alkiyama Allah ce wa aqama as-salah kuma yana tsaya da sallah wa ata az-zakah yana bada zakka wa lam yakhsha illa Allah bi turuqi wa fati Allah Allah ce فعسى اولئك ان يكونوا من المبتلين انا كونا irin wayan ga mutane su zama cikin shiryayyu wanda ke Allah ya shiryar da su banga shine raya da masallatai Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan magana sai ya ce idza ra'aytum ar-rajul yahtadi al-masajid fashhadu lahu bil-iman idan kun ga mutum yana kokarin zuwa masallaci ko wani lokaci ana ganin shi masallaci wannan mai shin nan ku yi mai shaida mu'mini ne bawo Allah ne gine kamar wannan aya da yake mai magana kai inna ma ya'muru masajidallah man amana billah masu raya masallaci su ne wanda yake su yi imani da Allah ta gare idan kana zuwa masallaci kana taimakawa a cikin aikin Allah a cikin dakin Allah bawo Allah ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai albishirin ga kai kana da imani اذا رايتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالايمان اذا كن ga mutum wanda yake yana kokarin zuwa masallaci ku yi mai shahida cewa yana da imani raya masallaci ya ku taron jama'a shine mutum kai kokari in Allah ya baka iko kai ya gina ma Allah daki daya ka gina masallaci akan dorin kasa idan kai wanga albishirin ka ji abinda annabi Muhammad ya gaya maka inji annabi Muhammad yace man bada lillahi masjidan yabtagi bihi wajha Allah bada Allah lahu baita fil janna duk wanda zai kokari a cikin zamantakewa munga har yayi kokari ya gina ma Allah masallaci mu muna zuwa muna raye da shi amma sai kai ka gina masallacin inji annabi Muhammad yabtagi bihi wajha Allah ka gina wannan masallaci ba saboda komai ba ba saboda kowane wata nan karbi fi sabilillah ka kawo baka ba ka gina masallaci ne lillah kana neman yarda Allah kana gani wata kila wannan ya bar Allah ji tausayin ka kace bai Allah ga wuri na gina muku ku zo ku yi sallah ciki misali wannan wuri da yake muna ciki wuri ku kowa zai commercial place ko ba haka ai ya da tuwon wuri ana aiki da shi ana samun kudi sai bawo Allah ce yace na gina wannan lillah saboda Allah mai bako Allah na business shi ni na gina muku zo ku sallah
ان جاء النبي محمد يجي اللي بيشرك بنى الله له بيتا في الجنه وبين جي الله يا الكوالي كي ما يجينا مك جدا تكين جدا الجنة كي كنا تكين الجنة وكما كنا لسبشان عاوز تكين الجنة كاش كان الجنة أما كنا تكين الجنة وكما كنا دمون نوري سبشان ما بيش قابل نفجوان نجينا مسلاتي في عيب بتاع الجنة جينا الله سابو يكو جينا مسلاتي والله باو الله مباك إياك جينا مسلاتي الله يرجع يا كرنت الدم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله مسلاتي مليونين يلا ليوا بيجي جينا من مسلاتي تكبا كرايد مسلاتي ما فهمت القرآن مليونين ما سدب ميوا بند من يكون جينا مسلاتي تو يا كما تنيما يكون كر رايد مسلاتي يرنج زوا مسلاتي كلام بر مسلاتي بام تاني تجي رايد مسلاتي يرنج زوا مسلاتي أنا نمت يمكو biya kudin light bill ni ma na taimaka a cikin rayuwar da masallacin Allah mana fahimta ga water bill ni ma na dauki na riga biya muku water bill ni ma ina cikin masu rayuwar da masallacin Allah man amana billahi wal yawm al akhir annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam watarana ila bayani cikin hadisin sa da wani sahabi da ake ce masa kirsofa yana ba mu labari yace ya ji hadisi wurin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi yace ibnul masajid bai Allah ku ko kai ku gina masallatai akan doron kasa idan kana gani afrika larabawa suna aika mu da kudi ana gina masallatai saboda sun fahimci wannan hadisi ne na fahimta ibnul masajid inji annabi muhammad wai ku yi kokari ku gina masallatai Allah annabi yace in ba kai kai wannan wa akhrijul qimamata fiha in ba ka gina masallaci ka yi kokari kana share masallaci daula da ke cikin masallaci kana share masallaci ba Allah ka yi kokari in masallaci kai daula kana wankewa kusan masallaci kana zuwa kana wankewa toilet masallaci kana gyarawa in ka zo masallaci ba ku toilet ba ka wata ne ba ka sa ciki wani ya shigo cikin kusba yayi abu yayi ya kama ruwa ruwa ya kare babu ruwa cikin buta ka zo masallaci cikin buta nan duka da ruwa ciki kaje cikin kusafe masallaci kana rayuwa da masallaci Allah inji annabi muhammad ahmadul qimama in dai ba ka yi gina masallaci kai kokari kana tsaftace masallatai Allah kana sarkake da masallatai Allah kana gyara masallatai Allah kana rufa masallatai Allah kana kamala bin kamshi cikin masallatai Allah ba Allah idan ka takalminka yana wari sosai ga wari kar ka zo cikin masallacin Allah ka sabta da sosinka kai shiri mai kyau ka shigo masallacin Allah ne kana raya da masallatai Allah ne akwai ba Allah da ke ban labarin wani masallaci yace min bai zuwa ina sallah ciki saboda iya sujjada kaman duwa ya kama shi saboda ruwa ba ruwa gashi na annasar mun samu dadin ki masu huba masu share share masu pet ko mara shi Allah kara mana daraja amin annabi da wa akhrijul qimama da fiha kurin da share masallaci kurin da fitta dauda daga cikin masallaci sai annabi ya ce fa innahu man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna wanda yayi har yayi gina masallaci sabawun cikin amerika ko garin gugana ko garin ga inda ka fito ka ba da kudi aka gina masallaci wurin inji annabi muhammad wai Allah yayi alkawali ya gina maka gina cikin gidan aljanna annabi sai ya gaba da bayani yace wa man akhraja alqimamata fiha wanda ke kokari yana share masallaci yana gyare-gyare masallaci yana kulawa da masallaci yana kulawa da tsaftar masallaci inji annabi muhammad yace wa ikhraj alqimamata minha muhur alhur alayn jama'a kabara ma Allah Allahu akbar na isma'il na tun dan wa isma'il inji annabi muhammad wa gaya maka wa ikhraj alqimamata minha wanda ke kokari suna share masallaci suna cire daular masallaci kana biyan sadakin ma da hurul ayni kenan jama'a kabara ma Allah ko an mu shiga cikin lamba ba da hurul ayni ne idan kana share masallaci kana gyare gyare masallaci
wato sadaji da yake kake biya mamma ta horo al'in mata horo al'in in za mu shiga bangaren su kuma mun sharuwa ba mu kare ba ta kallan ba Allah in ba ku son wannan me take so in za kai aure kana bugawa ne kana aiki ka nemi kudin lefe ko ba kana bane ka gyara daji kai benci kai shafe shafe Allah ya kawo ka sauki inji annabi Muhammad in kai gina masallaci ya baka gida cikin aljanna in baka da wannan kai ringa neman sadaki horo al'in mana cire daular masallaci share masallaci ihuwar masallaci fete masallaci ka amana wani abin da zai kware yawa mutane zuwa masallaci wa karatu al-qimamati minha nuhur al-hur al-ain fidda sharat da cikin masallaci fidda sharat da cikin masallaci gyaran masallaci fidda daular da cikin masallaci inji annabi Muhammad wai kana biyan sadakin mata hur al-ain kenan ubangiji Allah ya sa mun dace amin ya ku taron jama'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya muna magana a cikin wani hadisi yace idza al-qiyama ta kai wannan ranan babu wani rana kuma babu wani inuwa face inuwa Allah mutane muna tsayuwa ga rana ga zufa ai zufa sharqa akwai wasu mutane guda bakwai wayannan mutane guda bakwai nan Allah ya kawo musu inuwa inuwa wanda yake special inuwa daga cikin wayannan mutanen ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wa rajulun qalbuhu mu'allakum bil masajid mutumin da kowane lokacin zuciyar shi yana rataya da masallaci yana so ya ga masallaci yayi kyau yana so ya ga an gyara masallaci yana so zama cikin masallaci in ya fita waje yana Allah Allah ce ya komo cikin masallaci in ji annabi Muhammad wai wanda mai shin idza al-qiyama ta kai Allah ya kawo masa inuwa musamman randa kowa ke wahala kowa na zufa babu inuwa sai Allah ya amara ka gina ma Allah masallaci da yake kana duniya kana share masallaci kana kulawa da masallaci kana raya masallaci zuciyarka na rataye da masallacin Allah ka zo ga wani inuwa karkashi ka zo ka shiga ciki wa rajulun qalbuhu mu'allakum bil masjid aw bil masajid wanda kowane lokaci yana so ya ga masallatai Allah yana fashi qalbuhu mu'allak bil masajid ba yana sallah kawai ha yana so ya ga ana samun kwanciyar hankali cikin masallaci yana so ya ga mutane na nasuwa cikin masallaci qalbuhu mu'allakum bil masajid in ya ga masallaci duka in ya ga wani masallaci gashin fida ya dauda yana so ya share wurin ba wani masallacin da yake sallah kawai ha ko duk masallatai yanzu gida mana ka shiga wani masallacin kai sujjada kamar ga tashi jalabe ko ga mata ta bar ma yayi dauda ma na sharka sai ka je ka share wannan masallaci misali zuciyar ka na rataya da masallatai Allah ne wa rajulun qalbuhu mu'allakun bil masjid da mutumin da wanda yake zuciyar shi yana rataya da masallatai Allah inji annabi Muhammad yace wanda ba Allah kiyama in ka zo ubangiji mu Allah yayi alkawari ya sa ka karkashin inuwansa a ranar nan da yake babu wani inuwa ba shi inuwa hannu ubangiji mu Allah ya sa muna ciki amin ya ku taron jama'a ya tabbata cikin hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi yayi magana yace idza alkiyama ta kai ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kirari bayan mutane muna sai kowa ya gaji sai Allah sai ya kuwa ta je aina jirani inda makauta na na neighbors na aina jirani na makauta na wanda ke zamu zama makautaka da su yau malaiku sai su gaya ma Allah ومن الذي ينبغي ان يجاورك يا رب العزه يا الله وانين زي زمن مكبتك وان غرانا متاني ان غجي ذات سبحانه وتعالى سيجي بابو سني بني اين قران القران وعمر المساجد نا وين نجي سنا كوكري قراتون القران نا ما سو قراتون القران مكبتنا كده سنن نا ما سو كوكري راي المصلاه يا الله
nawa ne ke sun gina ma Allah masallaci, nawa ne ke suna share masallaci, nawa ne ke suna kulawa da masallaci, nawa ne ke batun masallaci na damunsu na suke. Jiranihum qurra'ul qur'ani wa ammarul masajid, makauta na wanda yake za su yi zaman makautaka da ni yau su ne wanda ke duniya ba su yi wasa da qur'ani ba. Sa'annan kuma ammarul masajid su raye da masallatai yana, domin ni Allah na riga na yi magana na ce wa hannal masajida lillah, gida na kenan, daki na kenan, ta kalashe su ko kula da daki na gidan duniya na kuke. Sai Allah sai ya kawo su zo kusa da Allah, ko kuma sai Allah ya kawo mu zo kusa da shi. Ubangiji mu Allah sa mu a ciki, amin. Ya ku taron jama'a, a duk lokacin da bawan Allah zaka yi alwala, zaka yi alwala, ka bar gida ka zo masallaci, jama'a ka bara ma Allah. Ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi, lokacin da bawan Allah kai alwala, da ka bude kofa ka fita, sai ka samu malaiku security ana rakiyarka, ka zo mu special place, za ka kai ma ziyara, za ka kai ma Allah ziyara, masallacin dakin Allah za ka zo wurin Allah. Taka nan da ka fita, Allah sai ya bar malaiku security ana bayanka. Idan kai taki daya, sai wani shi ya baka lada. Idan kai taki wannan, wannan kuma shi ya yi maka karkare maka zunubi. Idan kai taki wannan, sai ka kara maka daraja. Har lokacin da zaka shigo cikin masallaci, bayan ka shigo cikin masallaci, malaiku su zo da gefe kana sallaci, suna ce ma Allah, Allah kai bai gafara. Bawan Allah, in ba ku son wannan, me kake so kuma? Musulunci ya kawo mana hanyoyi wanda yake zai bar mu samu aljanna, domin Allah ba gaya mana ma yaf'alu Allahu bi adabikum in shakartum wa amantum, Allah bai bukata mana azaba ai. Dakan Allah sai kawo mana hanyoyi daban-daban da zai bar mu samu shiga aljanna. Ka fita gida za ka zo masallaci, kai alwala, malaku ana rake ka har ka shigo masallaci, mai baka lada ana baka lada, mai share maka zunubi yana share maka zunubi, mai kara maka daraja yana kara maka daraja. Da ka shigo sai su zauna suna jiran ka, ana ce maka gafara, ana cewa Allah ka ji tausayin shi, Allah ka yafe mai, ba su tsayawa fashe lokacin da wannan kai warware ai ma lai tawfiq kenan. Ba ta riya wai in alwala kai warware ba wa Allah shi shiga shiga masallaci, ka shiga kusba, idan ka shiga kusba ka sake alwala sha a kunna maka kuma on, suna neman maka gafara har lokacin da zaka bar masallaci. Kan bashi ne nema da addinin musulunci ya kawo mana, bawan Allah in ba ka so wannan mai kake so, mu yi kokari muna raya da masallatai Allah. Karshen tarihin da zan kawo muku da ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad kan batun share masallaci, zamanin Annabi Muhammad, akwai wata bawai Allah da yake ba ta yi wasa da share masallaci ba, ana ce mata Ummu Mihjar. Ummu Mihjar sahabi Annabi Muhammad ne, tana kokari tana kulawa da masallacin Annabi Muhammad. Ana nan wata rana Annabi Muhammad da ya zo masallaci, sai ya gane kamar yau Ummu Mihjar ba ta nan masallaci, ya ga yanayin masallaci ya tsaki, sai ta baya na Ummu Mihjar, sai aka ce Allah ya mata rasuwa. Annabi shi ta mai ta rasu, kuka ne tun shekaran jiya ta rasu, shi ne ba ku gaya din na gama da sallah ba. Suka ce ya Rasulullahi, lokacin da yake rasuwan ya zo nan kana cikin kailula ana zafi, ba mu so mu dame ka, shi yasa shi sahabbai aka zo aka mata wanka aka shirya ta aka ja ka bisa ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne kai ne wurin kabarin ta, shi aka tashi tare da sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da aka zo wurin ana saye Annabi sai mata addu'a. Annabi sai bude bakin da yana tambayar ta Ummu Mihjar, yau kin mutu, ina so ki bar labari da kika mutu nan, wani irin aiki ne kika samu shine mafi alkhairi zuwa gare ki, ki kirki ki menene ki menene, ina so ki bar labari kun ga hadisi sahihi ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad. Lokaci ya ki kawo da ya ki bazar Annabi ya magana da gawaye da ka binne su, kuna fahimta, ta ga Annabi sai yana tambaya amma Annabi kawai ke yin magana, su sahabbai suna bayan Annabi Muhammad. Yace Ummu Mihjar, ina son ki bar labari,
da yake kin mutu yau aiki ne nika samu shine mafi alkhairi zuwa gare ki shirun shaka kawai ji annabi muhammad sai waiwaye masa da sahabbai yace naji ummu mahdin ta gaya min ta ce ma wajadtu afdal min tanzif al masajid Allah da makabara ma Allah yace ya rasul Allah da aka bisa ne cikin wannan rami ban samu aiki da yake shine mafi alkhairi ba kamar sharar masallaci sharar masallaci da yake ina yi shine abin da yake yafi shirin da cikin ramin kabarin ka sharar masallaci sabta ta masallaci a wurin nan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi sai ya ce masahabai yace inna allaha bana laha masjidan fil janna ara al ajaf inji annabi muhammad yace albishirin ku barin gaya muku wanga wayan allah ga ubangiji mu allah ya gida mata masallaci a cikin gidan aljanna yanzu da ne annabi muhammad ina ganin da tana shawagi cikin gidan aljanna a cikin daki da take allah ya gida mata masallaci ya ku taron jama'a wanga shine albishirin da yake mai kawo innama ya'muru masajidallah man amana billah ubangiji mu allah subhanahu wa ta'ala a cikin karatun da yake mai ya fahimtar da mu cewa ba wanda zai raya da masallatan Allah face wanda yake ne sun yi imani face wanda yake suna da imani bi ma'ana wanda bai da imani shine wanda bai raya da masallatan Allah ta haka sai Allah na gaya mana cikin wannan aya wa man azlamu mimman mana masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha babu az-zalimi idan kana neman az-zalimi mugu mutu shine wanda yake ne zai hana mutane a rinka zuwa daki kalla zai hana mutane a rinka bauta Allah cikin masallacin Allah wa sa'a fi kharabiha sai kuma yana kokari yanda za a yi masallaci ya rushe Allah in kana neman zalimi kar ka wuce wannan bawan Allah duk wanda ka same shi yana shige-shige masallacin Allah ya rushe Allah ya ce wa a gaya mana man azlam babu wani azzalimi mimman mana masajid Allah an yuzkara fi ismihi wa sa'a fi kharabiha sai Allah ce ne ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fi dunya khizyun wa lahum fi akhirati adhabun adhim bi ma'ana masu wanga aiki masu hana mutane zuwa masallatan Allah Allah wai in ba su bari ba kunya ya ci musu a nan duniya sannan izal kiyama kuma ta Allah ya ba su azaba wanda ke mai girma ingijin Allah mun roke ka Allah ka sa mu cikin masu rayu da masallatan Allah mun gidi mu Allah mun roke ka ka sa mu cikin wayan da yake za mu zo karkashin inuwanka izal kiyama ta kai hada wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin التكبير الله اكبر التكبير يا جماعه الله اكبر التكبير يا جماعه الله اكبر جماعه نغني كما كان ده مالا يما سبورا الله كما انت كنت سني مصلاتي يلا بكاتا ما شاء الله يا مصلاتي يا وبغي جماعه الله يتبقى معنا امين وبغي جماعه ما مرتنا امين يو بسم الله ما له Dada wa bismillah yadda mallahu musuba da muna na so ko wanda ya cikin mu don Allah subhanahu wa ta'ala ka taso ya da na ka zo ka ani bismillah da kuma mala Allah fi sabilillah jama'a ko wanda ya cikin mu ka taso ka zo kai da kanka ka ani bismillah wanda zai soma shi zai dauki wannan leadership na duka da ne an ce yawma yura kullu nasin bi imami wato kan da ka ci gaba ka soma aje muna kudin wannan wuri Allahu akbar Allahu akbar malam da sarki su riga gantu Allah shi ya san wanda ya riga ya jama'a fi sabilillah kowa ya aje kudin shi fi sabilillah jazakallahu khair kowa kai da kanka kafar da kamar da malai ba mu bayani kafar da kafar shi from gida ka zo masallaci da shi an baka lada an kuma kafar da kanka har ka zo ka aje fi sabilillah kana ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala zai baka ladansa dama Allah ya sa mu dace ubangiji mu Allah ya karba mana duk wanda ya kawo ya kudi ya zo ya ji wannan wuri ubangiji mu Allah wanda ba su zo ko ya fi musu amma sai su bayar a kawo insha Allah ko ba ya zo ya ji bismillah insha Allah wannan wuri ya amuru masajidallahi man amana ubangiji mu Allah ya karba mu duka Allah ubangiji mu Allah duka abin da zaka zo ka aje ubangiji mu Allah ya musanya maka Allah ya baka daur abin da ka zo ka aje Allah ya biya maka bukatun ka baki daya kowa yanda yake siya da kafa jiwa da kudi wannan wuri Allah ya biya masa bukatun sa Allah ya musanya maka bukatun ka fi sabilillah ya jama'a jama'a nasiha da
kai kama